Wani gawurtaccen tonon asiri da zai kasance a cikin wannan masana'anta ta Kannywood, wanda wasu da dama ba sa so a bankaɗa, wanda yayin da hukumar tace fina-finan Hausa za ta dima hannu da kame da dama a cikin jarumai na masana'antar Kannywood, musamman mata. Wasu mutane sun fara dawowa daga rakiyar jaruman masana'antar Kannywood waɗanda suke shiga banza har hukumar tace fina-finai take kama su, wanda kuma kamen zai tsallaka kan waɗanda ba jarumai ba, wani fina-finai su ma za a iya kamo su. Wanda kamar yadda muke ganin waɗannan hotunan na inda suke yin a matsayin talla, ma'ana kamar yadda ake tallata abinci a gari ko tallata wani abin sha, haka wasu da dama 'yan Kannywood ɗin suke tallata jikunansu, wanda za a bi cikin akawun na kowane shafi, za a ɗauko waɗannan hotuna mata guda 24 zuwa 25, ta 25 ɗin dai an samu yaƙinin ma ba ta gari, amma dai guda 24 za a kamo su don gurfanar da su. Da farko dai akwai hukunci na ki goge abubuwan da suke cikin akawun ɗinki, shine hukunci mai sauƙi da za a iya miki. Daga baya kuma za a ce miki kar ki sake yin irin su. Hukunci na gaba shine dakatarwa a matsayin ki na jaruma. Akwai hukuncin wanda al'umman mutanen gari sun yarda cewa kame da ake yi ga waɗanda suke yada baɗala, hukumar tana iya ƙoƙarinta, wanda har mutanen gari sun fara goyuwa da bayan hukumar cewa abin da take yi daidai ne don tsaftace jihar Kano. Wanda ba ma tsaftace jihar Kano kadai ba, idan ana yi wasu da dama mata za su iya gani, za su iya koya, wanda kuma idan aka yi kokari aka tsaftace alkhairi ne ga al'umma. Hukumomin tace fina-finan Hausa a baya sun yaƙi da abubuwa da ake yaƙi da su a yanzu haka, wanda aka dinga zagin su a wannan lokacin, kuma aka dinga ganin beken waɗanda suke zagin nasu da kuma waɗanda suka goyi da bayan su bangare, wanda kuma idan aka kyala al'umma suka dinga abin da suka ga dama, to kuma za a ga abubuwan da ba a so suna yaduwa a cikin shafukan sadarwa. Kamar yadda aka sani dai, wasu suna daukar abin a matsayin nishadi, wasu kuma suna daukar abin a matsayin sana'a, amma dai kowa wani bangare ka dauke shi kuskure ne mai girma. Yada abubuwan da ba su kamata ba a cikin shafukanka, wata ran zaka iya rasuwa da kanka, zaka so a ce an goge abubuwan da ake kallo naka. Idan kuma babu wannan ma, abin da zai biyo baya shine kana raye amma abin ya bar cikin akawun ɗinka, ya shiga cikin wasu akawun ɗin wanda ba za ka iya gogewa da kanka ba, wanda kuma wata girma zai iya kama ta, ta riga ta baza iyali, ta zama wani abu, ko kuma ta aure, tana neman mutunci a wannan lokacin, amma kuma ya riga ya ba hannunta handle ɗin, ba za ta iya goge abubuwan da ta riga ta saka a cikin shafukanta ba, ya riga ya zama nata ne, amma a yanzu haka ba nata bane. Wannan yana daga cikin abubuwan da ake so mata su yi kokari su killace kansu a ciki kafin a ce an kama ki. Ko da ba za a yi miki hukunci a hukuma ba, za ki iya ganin kanki da kanki ki wa kanki hukunci don kokarin goge abubuwan da ya kamata kin dora a cikin shafuka. Wannan kenan. Masu kallo, idan kuna bibiye da mu, za mu dinga kawo muku har hukuncin da aka yi akan waɗanda suka aikata ba daidai din ba, za mu kawo muku shi a cikin wannan shafi. Da zarar kuna biye da mu, za ku samu a cikin wannan shafi. Dan na subscribing da ƙararrawa shine zai baku damar mukullin shiga cikin wannan channel a koda yaushe. Ku kasance tare da mu idan kuka danna subscribing da ƙararrawa. Bidiyon zai dinga kasancewa a tare da ku a koda yaushe. Sannan za ku iya ba mu shawara akan jarumai da kuke so a kora a cikin masana'antar Kannywood. Za mu saka a cikin shafinmu, wanda kuma za mu yi linkin da ita hukumar tace fina-finan Hausan ta gani, kuma sannan za ka iya faɗar dalilanka na wasu abubuwa da kake so a kore su. Bayan waɗanda aka riga aka yi lissa wannan adadi, sannan kai ma za ka iya kawo naka. Sannan za ku iya ba mu shawara akan irin wannan shiri da muke gabatarwa. Tambaya ko neman ƙarin bayani, za ku iya saka mana a cikin wannan shafin, za mu amsa muku. Ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa.